Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. So kamar yadda muka fi da sumfuri, bari mu je kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial, wato yadda ake design na kalan wannan hoton da muka fitar. So abubuwan da muke aiki da su a Pixellab da kuma background eraser, kusan wannan babu bukatar mu kada gabatarwa a kansu saboda normally dama muna aiki da su. Na farko zan bude Pixellab na kan waya na kamar yadda yake haka. So daga nan zai tambaye ni domin in dawo da aikin da na yi na baya. So zan taba cancel domin bana so in dawo da shi. So bayan ya nuna min nan wajen, da farko zan fara deleting na wannan new text din ta hanyar taba a kasan screen dina kamar yadda yake nan, da taba delete ta nan wajen, wanda in na taba delete shine zai goge min wannan rubutun. So da farko bayan na goge wannan rubutun, daga nan ƙasa gefen a din nan akwai wannan dan cycle din, zan taba shi. Daga nan zan yi selecting na sharps kamar yadda yake a nan wajen. Na yi selecting na sharps, zan yi expanding din shi da dan yatsa na kamar yadda nayi haka. Zan taba alaman good. So daga nan wajen zan zo zan yi dragging na wato wannan sharps din da nayi. Zan duba a nan wajen akwai rotate, zan taba rotating. Zan kai rotate din nan zuwa 25 kamar yadda yake haka. So bayan na kai shi 25 ya dan yi min kadan a tsayin, zan kara tsayin su kamar yadda yake ana. Zan bar shi haka. So bayan na kammala zan taba alaman good. Daga nan zan duba akwai kalo wata a nan wajen, zan taba kalo wanda yana zan gan shi yana da sai na enable din shi. Da ina enable din shi zai kasance ya fito da ja kamar yadda muke gani a nan wajen. So zan taba alaman good. Bayan na taba alaman good, daga nan wajen zan yi copy na wannan jan kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na yi copy din shi, kuna gani zan kara matsa shi kamar haka. Zan taba send to back kamar yadda yake haka. Da yi send din shi to back. Zan duba kalo kamar yadda yake a nan, zan yi selecting kalan. Zan ga tana enable tun da copy na wancan abu. So bayan na gama zan zo daga nan zan canja kala, irin kalar da na ka dama. Na sa wannan ash kalo din kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na kammala wannan, zan zo daga nan zan yi selecting na background nan kasan kenan. Mu lura wajen a din nan, daga a akwai cycle ko wani alama na oo, daga gefen shi akwai wannan rectangle. So zan taba shi. Daga nan zan taba kalo wanda zai bani damar da dan canja background na shi wannan dandarin inda nake so na yi aiki. So zan yi selecting na white kalo kamar yadda muke gani a nan. Zan taba alaman OK. So bayan na canja wannan kalan, zan zo daga nan zan yi importing. Da yake akwai hotuna da yawa wanda na yi aiki da su akan wannan abun, so yanzu zan yi importing guda daya. Zan dauko hoton da na yanke background, wato wanda ba shi da background. Kuna iya amfani da wani hoton, tunda na san zai wahala a ce kun tanadi hoto wanda ya yanke background. So kukan iya yanke background din ta hanyar amfani da eraser, wato background eraser. Bayan mun kammala, zan zo daga nan akwai gallery, zan yi selecting gallery. So daga nan zan duba, zan dauko hoton da na yanke background din kamar yadda yake a nan wajen. So wannan shine hoton da na yanke background, kuma shine wanda zan yi aikin akan shi. So bayan na kawo shi, zan zo zan zabi size da nake so kamar yadda yake haka. Bayan na yi selecting na size din shi, zan taba OK, wanda zai kawo min hoton kamar yadda muke gani a nan wajen. So ga hoton na kawo shi kamar yadda muke gani haka. Zan iya rage shi, zan iya kara girman shi duk yanda na yi. So bayan na kammala, zan zo daga nan zan taba wannan abun na saman nan, wannan dan wato wannan abun da nake tabawa, wanda na taba shi zai fito min da wannan abubuwan. To zan taba musu kwado saboda kada in taba rubutun ko abun bisa kuskure ya goce. So bayan na kawo wannan, daga nan zan kara importing. Akwai hoton da na yi adin akai wanda na sa, za mu gan shi na hoton wata ne. So bari in dauko shi gashi a nan wajen. So zan yi selecting din shi. Na yi selecting din shi kamar yadda muke gani haka. So zan juya shi. Zan bada link din wannan hoton, idan kuna da sha'awa kuna iya dauko shi. So wannan shine hoton. Bayan na kawo shi, zan zo daga nan zan duba a hankali. Za mu ga akwai erasing kalo kamar yadda yake a nan wajen. So zan taba erasing kalo, zan yi enable din shi. Na yi enable din shi, zan zo daga nan gefen wan din zan taba wannan abun mai alaman pencil ko loudspeaker, wanda na taba zai kawo wani waje kamar yadda muke gani ana. So zan yi amfani da dan yatsa na in kai shi kan wannan blue din rubutun, wanda ina sa shi za mu ga cewa ya cire background din kalan wannan blue rubutun. So bayan na cire, zan taba OK kamar yadda yake a nan. Zan kara girman shi wannan hoton.
kamar yadda muke gani haka. So bayan na kammala zan zo daga nan zan taɓa send back kamar yadda yake a nan wajen. So yanzu abin da zamu yi shine hoton zamu rage quality ta hanyar dubawa a natse. Zamu ga opacity kamar yadda yake a nan. So zamu taɓa opacity, zamu rage wato quality shi zuwa yanayin yadda muke so. Zamu iya kai shi 40, zamu iya kai shi 45. So zan bar shi a 40 saboda ya fi making sense kamar yadda muke gani a nan. So bayan na kammala zan zo daga nan zan taɓa wannan abun wanda zai kawo nan. Zan taɓa wannan hoton da na kawo, zan samu shi kwaɗo. Bayan na samu shi kwaɗo daga nan zan samu dama da zan yi rubutu. So daga nan zan duba A din nan, zan taɓa A. Daga nan akwai text, zan taɓa text. Wannan na taɓa text zan zo daga nan zan yi edit, zan rubuta abin da na ga dama. So misali zan sa happy. Bayan na kammala rubuta happy zan zo zan taɓa OK. Zan dawo da rubutun nan gefen kamar yadda yake haka. So na ƙara girman shi ne ta hanyar wannan size. Kuna iya amfani da ɗan yatsan ku ƙara girman shi kamar yadda nake yi. Sannan kukan iya amfani da nan wajen wanda za ku ga akwai size gashi a nan wajen. So dukkan hanyoyi biyun kuna iya amfani da shi. So bayan na ƙara girman shi zan zo daga nan zan duba font kamar yadda yake a nan wato AB, wanda in na taɓa shi zai bani zaɓi na yi select rubutun da nake so. So already akwai rubutu guda biyu wanda na yi aiki da su a wannan hoto. So wannan babu su a cikin wato rubutun da ko font da su Pixellab suka bayar. Zan ba da link ɗinsu a wajen comment. Kukan iya ɗauko su sai ku iya exporting ɗinsu a wajen font kamar yadda yake a nan wajen. So zan taɓa resend. Daga nan zai nuna min dukkan wato rubututtukan da na yi aiki da su. Zan taɓa wannan na nan kamar yadda muke gani, wanda shine na yi aiki da shi a farko. Bayan na taɓa shi zan zo daga nan zan duba finding. Zan ƙara nan in mun kula daga gefen rubutun ta can za mu ga gashi ma dai kawai in kun zo finding za ku ga nan yana haka ne. So yana yi finding din shi da haka. So wannan amfanin finding kenan. Bayan na kammala zan zo daga nan zan samu shi kalo. Zan samu shi kala red kamar yadda muke gani. Na samu shi red kalo. So daga nan zan zo zan duba akwai stroke. Zan kunna stroke kamar yadda yake a nan. Zan enable din shi. Daga ƙasa zan zo zan zaɓi white kalo. So bayan na zaɓi white kalo zan dawo da shi setting nan kamar yadda yake. So daga nan zan zo ni zan taɓa wannan abun. Zan samu shi kwaɗo shi ma. So daga nan zan zo ni zan ƙara taɓa text. Na zo zan taɓa edit. Zan rubuta Ramadan. So bayan na taɓa Ramadan zan taɓa OK wato rubutun da na yi kenan. So shi ma zan zo zan yi expanding na rubutun da nake so kamar yadda yake haka zuwa size ɗin da nake da buƙata. So bayan na sa shi haka zan zo daga nan shi ma zan duba AB wato font. Wannan shi ma font ɗin zamu ba da link ɗin shi, ko kuma a nan wajen akwai wajen font ɗin in mun shiga zamu duba can ƙasa. Zamu duba ƙasa. Daga nan zamu ga akwai kalar rubutun da muka yi amfani da shi a hoton. Gashi a nan bago, wanda na yi selecting bago shi ne ga rubutun ya koma kalan haka. So bayan na yi selecting wannan zan zo zan daidaita shi kamar yadda yake haka. So zan sa wa shi wannan rubutun na Ramadan zan samu shi kala. Zan samu shi red kalo. Bari ne select red kalo. So kala. So wannan happy din zan dawo da shi saman wannan. Zan dawo da shi saman. So bayan na gama haka zan zo zan taɓa kwaɗo kamar yadda yake a nan wajen. Sorry, bari in ɗan yi moving ɗin wannan sama. Bari in ɗan yi moving ɗin shi. So bayan na samu shi kwaɗo, so zan zo daga nan zan ƙara selecting na new text. Sorry, in ka sa kwaɗo in ka zo ka taɓa cikin hoto ko kuma ka taɓa kan background za ka ga wannan alama ya ɓace. So zan zo daga nan zan taɓa text, zan yi editing, zan rubuta Ramadan Karim. So zan rubuta Ramadan Karim. Bayan na gama zan zo daga nan zan yi wato expanding din shi ma kamar yadda muka yi haka. So daga nan zan zo ni zan duba kalo. Bari in duba kala wanda za ta daidai da
a yanayin yadda nake so, bari ne selecting wannan kalan. So na yi selecting wannan kalan, bayan na gama zan zo daga nan zan taba AB font, zan yi yawa. So wannan font din shi ma zamu ba da link din shi a wajen comment da description na wannan bidiyon, gashi anan Arewa display cc. So zan yi selecting din shi kamar yadda yake a nan wajen. So wannan na yi selecting din shi, zan dan rage mishi girma, zan zo daga nan zan duba akwai spacing, zan sa mishi spacing ko zuwa 5 ma ko 6. So na kammala da wannan line, so zan bar shi haka. So daga kasan nan akwai rubutu wanda muka yi, to rubutun shi ma ya danganta, duk abin da ka ga dama zaka iya rubuta nan. Zan yi adding text, zan yi editing, zan rubuta misali a wancan nace okay, muna roƙon so zan iya yin rubutu yadda na ga dama. Misali wannan na yi shi ne kawai zan misali zan iya rubutu kamar yadda yake a nan. So bayan na kammala rubutun kamar yadda yake a nan wajen, zan zo ni bayan na kammala zan zo zan rage size din shi. So bayan na zan yi expand din shi kamar yadda yake a nan. So daga nan zan zo duba akwai wato align, zan taba align, zan taba center kamar yadda yake a nan wajen. So bayan na taba align center, zan zo in daidaita ƙasa ko kuma iya inda nake so kamar yadda yake a cikin hoton. Zan zo in sa wani rubutun a ƙasa ko a duk inda na ga dama. So bayan na kammala zan zo daga nan akwai AB font, zan yi select rubutun da nake so in samu shi. So ya danganta, a nan zan iya amfani da rubututtuka ga sunan burjik, sai wanda na zaba zan yi selecting wanda na zaba, zan samu shi kamar yadda yake a nan wajen. So bari in dan ƙara tsayin rubutun. Misali, so bayan an kammala, so barin nan, so bayan mun kammala wannan rubutu za mu zo mu daga nan za mu yi selecting na kalo da muke so mu sa a rubutun. So mukan iya amfani da dukkan kalar da muka ga dama, sai wacce ta fito kamar yadda yake a nan. So bayan mun kammala sa wannan kalan kamar yadda muke, so daga nan za mu zo za mu taba adding text, ga ta adding text a nan, ga editing za mu taba, za mu yi deleting na wannan, za mu rubuta day 3. So Ramadan day 3. Bayan mun kammala za mu taba OK. So daga nan za mu yi expanding na girman shi zuwa yadda muke so. So daga nan za mu zo mu taba AB font, za mu yi selecting na rubutu a nan zuwa ga kalan da muka ga dama, mukan iya selecting ɗinta duk wacce muke so za mu yi selecting. So bari na, so a nan akwai rubututtuka iri-iri, mukan yi amfani da nan ɗin ko kuma mukan iya amfani da wani daban yadda yake a nan. So na yi selecting wannan. So daga nan zan zo ni zan samu shi kalo, shi ma zan sa red kalo yadda yake a nan haka. So wannan kenan. Za mu iya tsara fosta ko tafi wannan kyau ko ƙasa da wannan duk ta hanyar amfani da Pixellab. Bayan mun kammala yin poster za mu zo daga nan saman nan da wannan abu mai kamar memory, za mu taba shi. Wannan mun taba shi, za mu ga akwai save as project, za mu ga save as image. So za mu selecting save as image domin mu saving din shi akan wayar mu. So muna kammalawa muna taba save to gallery, shikenan wannan hoton za mu saving din shi a gallery na kan wayar mu. So wannan shi ne hanyar da ake bi wajen kirkiran poster ko bana kamar yadda muka fidda sumfuri. So kuma anan za mu dakata, kada a manta a kasance da Arewa Teach a kowane lokaci. Idan akwai abin da ba fahimta ba akan iya tuntuɓar mu a shafin mu na Arewa Teach Facebook ko kuma a wajen yin comment. Duk in Allah ya kaddara muna da amsa, za mu amsa muku tambayan ku. So sai mu da wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.